Za ku saurari littafin hubban Shadidan wanda marubuciya Bilkis H. Muhammad ta rubuta, sai kuma ni Muhammad Sani Dawakin Kudu zan karanto muku shi. Kwana da wani ana faman tafka ruwan sama, haka ne ya haddasa wa ƙauyen ya ɗauki sanyi yayin da sahu ya ɗauke, duk da cewa yammaci ne daidai wannan lokaci. Hadiza tare da mai gidanta Iro sai ɗiyarsu Aina'u zaune a gefensu tana karanta musu littafin tatsuniyoyi. Iyana tana sauraron ta cike da jin daɗi da sha'awa. A daidai lokacin da tatsuniyoyin suka ɗau daɗi, a lokacin ne tunkiyar da suka yi maturke a sauran gidan ta hanawa kunnensu sakat da kukanta. Ire duba Hadiza, wai shin kin baiwa wannan tunkiyar harawa kuwa? Ban shigo ɗaka ba sai da na juye mata a cikin buhun nan, yanzu haka ka yi mata har gatan nan za ta kai har safe. Aina'u ce ke ƙoƙarin yunƙurawa. Abba na bari na je na duba. A'a, yi zaman ki bari in duba, har ta faɗa lokacin da ke ƙoƙarin yunƙurawa. Hakan ne yasa Aina'u ta koma. Lokacin da ta ƙaraso harabar gidan, kukan tinkiyar ya tsananta. A sukwane ta isa gurin, abin da ta yi arba da shi ya sanya numfashinta ya ɗaukewa wucin gadi. Lokaci guda ta ƙwalla ihu. Iro da ke can ɗaki bai san sa'ad da ya ba zamo ba. Yau mun shiga uku, ƙarshen duniya da ake faɗa mana shine ya zo. Ya ce a daidai lokacin da ya arba da Isuhu tsirara haihuwar uwarsa ya haikewa tunkiyarsu. Da ganin haka Isuhu ya yi saurin rabuwa da jikin tunkiyar, ya shiga zaro ido tare da kicikicin sanya wandon shi. Kankace kwabo wuf ya yi waje yana faman muzurai. Hadiza na faman tafa hannu cikin tsananin firgici. Ni yasu, o duniya ina zaki da mu? Yau na ga rayuwa tabbas inda ranka ka sha kallo. A can ɗaki sun yi jigum cike da jimami. Hakan ne ya sa Aina'u ta yi zaton ko tunkiyar ce ta mutu. Ta miƙe ta nufi sauran ganin akuyar, ta yi da sauri ta koma ɗaki. Abba na me ya samu tunkiyar? Ba su iya ce mata komai ba. Sum ta fice tsakar gida, ta koma ta ci gaba da duba littafinta. Washe gari kamar yadda ya saba, ƙarshe 6 na safiya suka ɗauki hanya inda Aina'u ke sanye da kayan makaranta. Iro ya sa ta a gaba. Sun yi tafiya mai nisa kafin su isa makarantar su Aina'u. Sai da ya tabbatar ta shiga aji, sannan ya koma ya nemi guri ya zauna a gindin bishiyar. A gindin bishiyar darbejiya yana jira ta taso. Tsawon awa guda yana faman karanta wasiƙar jaki, haka bacci ya yi awon gaba da shi. Lokacin da ya soma jin daɗin baccin ne, yana ji ana taɓa shi tamkar a mafarki. A hankali ya ware idanun shi. Mutumin da ya gani tsaye a gabansa ne ya sanya shi watsakewa. A ruɗe koma ya miƙe cikin sauri, ya tsaya a tagar ajin su Aina. Hango ta ya yi zaune, ya sauke ajiyar zuciya, ya nufi Isu don son jin abin da ke tafa da shi. Iro sarkin wayo da dabara, wallahi wayanka ba zai tseratar da ku ba, sai dai idan ni ne ban ga dama ba, kuma ina son ka sani kai na fito nema. Da sauri Iro ya dube shi. Ni kuma? Ya gyara tsayuwarsa cike da ƙeta. Zan yi maka gargaɗi akan abin da idanunka suka yi karambani gane muku kai da mai ɗakinka. Idan har na ji wannan maganar a bakin wani ko a wasu cikin ƙauyen nan, na rantse da kwarangwatsa a radu sai na wulaƙanta rayuwar wannan ‘yar taku. Saboda haka sirri na fansa ne ga mutuncin ‘yarku. Kai bari ka ji, ba fa ni kaɗai ba ne na taɓa haike ma dabba ba, don irinmu na da yawa, kuma ba wai ina tsoron ka faɗa ba ne, a'a ina jin tsoron kada Salaha rabin raina ta ji labarin ta ce ta fasa aurena. In ba haka ba, kai ta faɗa abin kunya gaba muka bashi, idan kunne ya ji jiki ya tsira. Ya juya ya tafi.
ƙwaran motsin ire ya kasa yi. Hadiza ta gama surfe tana bushewa, Kulu ta shigo gidan tana dubanta cikin yatsine. Ke dai kam Hadiza kin yi asara, a haka za ki ƙare, ga kinan kullum a fige kamar kazar mayu, ga ki da 'yar budurwar 'yarki a gabanki, ba ta aikin komai sai dai ta riƙe littafi a hannu, wai ku turawa, kuma a ƙarshe babu abin da zai zame muku riba sai dai ta kwaso muku shege a gida, ta rasa mashinshini. Kalaman Kulu sun yi sosa mata zuciya, za ka gane haka ne ta yadda yanayinta ya sauya. Shigowar Ire ne ya katse Kulu daga jafa'in da take watsowa Hadiza. Ya washe baki, Baba Kulu ke ce a gidan namu? Sani da zuwa. Bata mayar mishi da martani gaisuwa ba, ta ɗauka da faɗin. Zuwa na yi ka bani, tafi su za ta raka ni ruga. Wace haka? Ya tambaya cikin rashin fahimta. Ina nufin Aina'u. A daidai lokacin da Aina'u ta shigo riƙe da littafin tana tafa tana dubawa, ba tare da ta kula ba, ta bangaje ta. Jin wannan irin sakarcin, wai ke Aina, haka ake koya muku rashin tarbiyya a makaranta, yau da wannan gashi kina neman illata ni? Yi haƙuri goggo, wallahi ban kula ba. Cike da masifa a radu, Iro ina tabbatar muku da cewar za ku yi da na sanin wannan layin da kuka ɗora ‘yarku a kai, ko waɗancan suka ƙirƙiro bokon ba su tsananta wa kansu haka ba. Ta mai da kallon ga Aina, kin gane? Je ki haɗo kayanki mu tafi, kina ɓatan lokaci, ta faɗa cikin ɗaga murya. Gwaggo Kulu ki yi haƙuri, kin ga yanzu dab suke da fara zana jarabawa, idan suka yi hutu da kaina zan. La ilaha illallahu, ta katse shi da faɗin haka, ta fashe da kuka. O ni Kulu, ai dama na san ba za a taɓa daina nuna ‘yan ubanci ba, yau da a ce nono ɗaya muka sha da babanka, ba za ka yi min haka ba. Ta fyace majina, Allah ya ji kan sarkin ƙira, amma ba komai, ku je kwa gani, kuma in Allah ya yarda a sanadiyar wannan bokon sai Ana ta jawo muku abin kunya da zaman duniya za ta gagare ku. Cikin muryar rarrashi Ire muso ma magana, kada ki yi mini mummunan fahimta, yau ko baba Abu ce ta taso a kabari ta nemi in ba ta Aina'u, a wannan lokaci Alƙur'ani ba zan ba ta ba, iliminta ya fiye min komai. Gwaggo Kulu ta rarake murya, ya ishe ka haka, ya ishe ka, ke tozarta ni ka jiƙa, lalle baka da mutunci. Ta ja silifas ɗinta ta yi waje, cikin ci gaba da masifa. Jikin Hadiza ya gama yin sanyi. Baban Aina, aida ka bani ta a hankali, kuma ina ganin bai kamata a ce ka hana ta tafiya da ita ba. Ya dube ta fuska a haɗe. Kin ga Hadiza, ko bayan raina ban yafe duk mutumin da zai kawo wani nakas a kan karatun ta ba. Ba zan cutar da kaina a kan faranta wasu rai ba. Aina ita kaɗai Allah ya bani, zan ɗora ta a kan tarbiyyar da al'umma za su ƙaru da ita. Zan nuna wa duniya su ma ‘yan ƙauye mutane ne, za su iya yin duk abin da mutan birni za su yi. Komai fiye da ikon Allah, sai ta zama tauraruwa. Ita ce za ta kawo gyara a kan ɓarnar da ake ƙudindinewa a cikin ƙauyen nan namu. Duk da ya tashi da tsananin ciwon kai, hakan bai hana shi kai ta makaranta ba. Makarantar da nisanta ya wuce tunani, sai dai yau baya jin zai iya zaman jiran tasowarsu.
tsaye a filin makarantar ya shafa kanta. Aina'u, ba na jin zan iya tsayawa yau, ina son ki kula da kanki. Idan an tashi, kada ki ce za ki taho, ki jira ni zan taho mu tafi. Idan kuma jikin nawa bai iya bari na, zan turo gyatumarki, kin ji ko? Ta kaɗa mishi kai, ta kama hanyar ajinsu cike da tausayin abbanta. Da shigar ta aji, Malam Hassan ya dakatar da ita. Sai son zuwa makaranta, amma ba a son biyan kuɗin makaranta. Ba a son kuɗin biyan makaranta ba, ɗan kuɗin da bai taka kara ya karya ba, ya gagara biya, to ki juya yau ba zan ɗaga miki ƙafa ba. Idan ta suka yi raurau za ta yi kuka, don Allah ka yi haƙuri, gobe zan biya. Ki fice na ce, ina faɗa cikin tsawa. Da sauri ta yi waje, jikinta na faman ɓari, ta nemi guri ta zauna cikin tunani, ya za ta yi gashi abbanta ya ce kada ta dawo gida ita kaɗai. Mikiya ta yi ta zaga gurin tagar ajinsu, ta tsaya tana sauraron karatun da Malam Abbad ke masu. ‘Yan ajin ji ta yi an tsula mata bulala, da sauri ta gantsare, cewa da yake tafi gida, idan na ƙara ganinki a cikin makarantar nan sai na ɓallaki. Ta bar gurin tana kuka. Ba ita ta isa gida ba sai ƙarfe 11:30. Hadiza na bushe gari da ta surfe, ta hangi Aina'u tun daga ƙofar gida. Da sauri ta ajiye faifan, ta yi ƙofar fita, a nan suka yi kicibis. Me ya dawo da ke? Ta tambaya da murya a sarƙe. Ta kamo hannunta suka shigo ciki tana kuka. Ta zayyana mata, waye nake ji kamar Aina'u? Iro tambaya daga cikin ɗaki. Yau ma an sake koro ta? Hadiza ta faɗa. Ya kinan uwata, taho nan kinji? Ta shiga ɗakin yana kwance, lokaci ɗaya ya wani zabge, sai ido da hanci ya miƙe zaune cikin dagiya yana dubanta. Ki haƙuri kinji uwata? Ina ganin dole mu ajiye karatun nan zuwa lokacin da zan samu kuɗin da suke bukata. Ta jinjina kai, Allah ya hore. Amin Aina'u, yanzu tashi ki je ki sauya kaya. Kwanaki 3 da bata je makaranta ba, ta zamto tamkar wata mara lafiya, ta hana samun nutsuwa, gaba ɗaya hankalinta bai kwanta ba. Idan ta ɗauki littafi tana bita, yaran unguwa da suka gabata zuwa suka yi tunanin cire ta aka yi, wuni suke suna sintiri ta fito su yi wasa. Ganin taƙi ne yasa idan sun soma wasan za su yi ta waƙe cikin zaginta da habaici. A ƙofar gidansu suke tsayawa suna nukufurce-nukufurcensu. Hadiza ta kan hasala sosai, saboda Aina'un kan ba ta tausayi ainun. Ita kam sai dai ta dinga murmushi, babu alamar damuwa a tattare da ita. Hadiza ta kan jinjina yadda ‘yar take da kawaici, tunaninta tamkar na manya, bai taɓa cin karo da yarinya mai haƙuri kamar ta ba. Sam abin duniya baya gabanta, ba za ka taɓa ganin damuwarta ba, sai in an ce ba za ta je makaranta ba. Mama na riƙe littafin in biya ki ga. Hadiza ta yi murmushi. Banda ke da abinki, ta ya zan gane cewa kin iya, ni da ban iya bokon na yi ba. Har da sannu za ku yi kuka da idanunku, kula ta faɗa lokacin da ke ƙoƙarin shigowa. Da sauri Hadiza ta miƙe sannu da zuwa goggo, suka faɗa ita da Aina'u cikin haɗa baki. Wata uwar harara ta zabgawa Aina'u ɗaki. Hadiza ta shiga ta ɗauko tabarma tana ƙoƙarin shimfiɗawa. Kin ga ni ba zama na zo ba,
na zo da na duba jikin Iro, na ji an ce bai jin daɗi. Daga kai Aina'u makaranta ya dawo jiki a rikice. Ido waje Hadiza ke dubanta, in ji wa, ai dama baya jin daɗin kwanciyar ce dai bai yi ba sai yau. Munafuka, ai dama haka zaki ce, bawan Allah nan tun yana da kuruciyarsa har gashi wahalarki da ‘yarsa sun tsufar da shi, ba kya bari ya kyautata wa kowa sai ku. Yanzu waje zaki dubi wa zai dubi Iro ya ce sa'an yawala ne, yoko da wahala kai ‘yarki makaranta ta isa ta tsufar da shi. Duba ki ga duk faɗin garin nan babu ‘yar da ke zuwa makaranta sai ‘yarki, kuma da shiri na zo ko da ku ne kuka yanke boko cibiya daga yau. Aina'u ta daina zuwa makaranta, ki kuma jirayi sakamako, ba za ki ga da kyau ba, alkawarina ne wannan. Yadda kuli ke zazzagawa Hadiza, masifa ya sanya Aina'u fashewa da kuka. Ita kam Hadiza bin kuli kawai ta yi da kallo, yayin da kuli ta shige ɗaki gurin Iro inda yake kwance yana faman mai da numfashi cike da takaici. Gwaggwatarsa ta je ta same shi ta zauna a kusa da shi, haka ne ya sayi ya kawar da kansa ta zauna a gefen shi. Rayuwarka za ta sauya, ba zan zauna ina kallo abin ne makashi ba. Kai yanzu ba ka yi wa kanka faɗa ba, kuma dole ne Aina'u ta dawo hannuna ta ci gaba da talla kamar yadda sauran yaran arziki ke yi. Kana kwance ka tsoma 5 ka wanke 10, balle ma Aina'u mai farin jini. Ya buɗe baki da ƙyar, ko da Allah ba zai bani ikon tashi daga ciwon nan ba, kafin na koma gare shi sai na yi Allah ya isa ga duk wanda ya cire ɗiyata a boko ya maishe ta ‘yar talla. Au, Iro, kana shure-shuren mutuwa ma za ka tuba ba? Ta rushe da kuka. Ira kayi nisa, ta yi waje tana kuka. Hadiza na faman faɗin kai a gaida gida, sai dai ko sauraron ta ba ta yi ba. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan labari a kashi na 1, sai kuma ka ji ni a kashi na 2. Ni Muhammadu Sani Stephen nake cewa wassalamu alaikum.